kira ta. Kai, ɗan kumfa, an yi wannan kwa, wannan aka shi take fa. Ɗan kumfa wannan wayan aka shi take. Bari saki kiranta. Kai wayar ta hanzu aka shi. Wallahi. Mu budurwa namu idan muka zo fito muna yi tana fitowa. A mu nan ba haka bane ba. A ka bar mu. A ba ka bari mana ɗan kumfa me haka. Mu a nan garin muna da musulunci ba haka muke ba al'adar garin ku muke. Kuna yin lobo dai kawai kuna yin lobo. Bari in saki kiranta. Kai aba dan kofa ya kina na mun zo zan ce ba za mu zo ya zaka zo ka bata mun gari nan gidan ba haka da saba ba yasa ba na son tafiya da kai mu gidan mu fito ne muna yi tana fito to mu nan ba haka bane ba haba mala ya zaka tabbata mana gida ya hakuri ya kun yi kashin yaro mu ke mu ba za mu yi magana ba mun zo gurin yarinya muna zo za mu yi ce ba za kuma shi haka yau ka tabbata mana kofa kai dan kofa me haka wallahi sai kaga abin da zai faru sai ka gani wallahi sai ka wallahi kin zo mana da mutunci ba na kofa kaga matsala ta da kai kenan yanzu ga ka zo kamar yaron nan Allah ne kadai ya san abin da zai faru muna nan gurin me za ta faru sai mu buga mu